wallahi sai zo za su ɗauke ta. Sai take cewa ai da ma hakan akai. Sai na ce to ni dai ban san barayi. Amma dai Sanusi ko adan ma dai za a yi mata ma ba wani abu. Ko adan Sanusi yake amma bari in mashi magana iyaka gidan da na ce mashi haka. Kuka ce mawa? Shi Sanusi. Muka ce a samu abin da dai a dan mata gura dai ko a samu zaman Kuma har gidan mu ya je ya tadda ni Shi- ɗaka. Ni ina kuka. Cewa Shi Sanusi ya tadda ni. Sanushin mijinki ne ko ƙaninki ne? Dan uwana dai ne ya je gidan. Ya tadda ni ina ta wannan kukan an liƙa min sata. Shikenan ko yana zuwa ce za su yi maganin sa. To shi ne daga nan haiki kira Sanusi? Ai kuka sa Sanusi ya zo a ɗauke ta? To guru ɗaya kuɗi kuke so a sa wajenta? Warar da kuka zo gida na diba Sanusi. Kun tattana hau mashin zan ta yi kuka gaisa. Magajin Sanusi na goye da ku ka ce mun zo mu dubi Sanusi yana ciwon hannu. Ka ce na mai gida ta gire kawo. Wallahi ba ta gidi ya kai mu. To a jira don Allah abinda nake so da ku. Kai, ku tsaya ku gama in ba ku gaman gaskiya ba ku yi magana da za ta hidda ku wannan wuri. Abinda na so ku ce man da jira don Allah. Jira. Ku ce man da ku kuka kira Sanusi. Kuka baya ma Sanusi a zo a ɗauki tsohuwa. A sunan me za a ɗauke ta? A sunan kinafin, ai kinafin ɗinta koko a sunan me? To a sunan me aka? Kamar guru ɗaya waye. Jira. Yawwa. To in an tai da ita a yi me da ita misali. A buge ta ko a ci kuɗin fansa gare ta. To ku faɗa man gaskiya kawai kun gane, kun ga sadda kuka yi abinku. Babu wanda ya ji ba wanda ya gani. Allah ne ya toni asirin haka. To amma abin da na so ku hito mutane kaiwa ne domin Allah ka ji abin da muka yi niyya da tsohuwan nan. Allah kawai ya kaddarci haka ko? A niyyar kude a je a yi kinafin ɗinta. Haka ne ko ba haka ba ne ku faɗa man gaskiya. Ai guru ɗaya ya wuce in zo in kira ki in maki faɗa. Gaskiya kenan. Ko ba gaskiya ba? Kawai ki hito ki ce man kaiwa ne ba guru ɗaya ya wuce in zo in ma